Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmai, kamar yadda kuka gani, ɗaya daga cikin fitattun jaruma daga masana'antar Kannywood wato Aisha Humaira, yau ɗin nan ta wallafa a shafinta na yanar gizo da neman addu'a a wajen ‘yan uwa, yadda ta ce akwai masifa da ya dame ta, wani damuwa da ya dame ta, tana roƙon addu'a a gun ‘yan uwa wanda bakinsu mai albarka, ba ta san waye addu'ansa zai karɓu ba. Allah Ubangiji ya yaye mata damuwa. Tuni ‘yan uwanta masana'anta da mutane suka fara mata comment da fatan alkhairi. Allah ya yaye mata damuwarta da ilahirin musulmai gaba. Ku biyo mu domin ku ji menene damuwar nan.